rasulallah. Ya sarki mai sarauta kai na saka farko a wakina, wanda ba shi da mata ko yaya kai ne rabbi gatana. Kai halitta cikinta har kai yo Aishatu mamana, ka bani basira in yo baitoci gunda manzona. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, rabbi kara salati gurin ma'aiki manzo daha komaina. Mai gida ga Aliyu an goga Batulu farin masoyina, ka sa Usmanu da Umar Abubakar masoyana. Rabbi kara salati gurin ma'aiki annabi sidi gatana. Kudubul makatumi shehana tijjani da gurin zara, mai dan uwa jilani da shehu barhama gausillahi mai faira, mai shak ibrima zulmu arifi gatan duka mai fikira. Masa ko shehina harazimi mai kaunar da manzona. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, assalamu alaika abun fahari baban Batulu maulana. Daha kwallon kwal wanda ya zo Muhammadu asfar suna, ya mai daraja tun kafin daraja sirrin makagina. Ya almahadi yarda na ganka na biye ganin idanuna. Ranar ceto darajar ka za mu ci ya Habibullah, kai ka je Isra'i mihraji dan lele gurin Allah, banda kai waye ya je ya ga Allah dan gata rasulallah. Mai gidan Jibrilu inni uhibbuka ya rasulallah. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, manzo mai haƙuri ne yan uwa ku biyo ni ku gane zance na. In kayo masa sharri alkhairi zai maka daha gatana. Ku duba Abu Jahil abinda yayo gada hasirri na, annabi yayyo murmushi wa zai yi hakan sai shi masoyina. In kai ne ya za ka yi? Oh annabi kenan. Abokin Jibrilu annabi dan gata gurin Allah, shi ya zo da ibada azumi zakka ya ce mu yo sallah. Shika-shikan musulunci shi ya zo da su, daga Abdullah dagon Amina reno ga Sadiya ta manzona. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, to me zance ne akan ka ya farko tun kan zuwan farko. Na zamo mai rauni ya mai Jibrilu amin daɗin karko, zunubai sun min yawa a yafe min ni ina ta roƙo. Ni dai bani da komai bani da kowa sai kai da maulana. Na yi wata wasali da ɗan marar Aliyu ango na nana, sarkin yakin manzan Allah shi ne nufina. Domin zara'u na roƙon da iya mai gidana, kayo jalabi a gare ni farin duba ma'aikina. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, anan ne zan takaita Abubakar ni ne na yo baiti, masoyin shugaba ɗan Jummai mai ƙaunar ahalil baiti. Alabar mu da annabi mi ta yau mai baitoci cikin seti. Annabi lamance na zo ziyara raudar ka masoyina. Nazara rasulallah baban Batulu maulana, nazara rasulallah baban Batulu maulana. Ya rasulallah